So jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So ga wani shi ma magani karatu da izinin Allah na ‘yan uwa masu karatun a Islamiyya ne, boko ne, karatun allo ne, to da izinin Allah idan an yi wannan za a dace. Insha Allahu ana rubuta shi a samu zuma, idan aka samu zuma sai a rubuta shi kowane lokaci. Da in ka fara daga Asabar sai zuwa Lahadi, in ka fara daga Lahadi zuwa Asabar za a ƙare, ko Alhamis ko Talata ko Laraba, sati ɗaya dai ake buƙata a yi a samu zuma. Idan aka samu zuma sai a rubuta wannan, da Allah da Annabi a samu yanda aka gani abu daki-daki a rubuta shi. Idan aka rubuta shi haka, to da izinin Allah za a samu dacewa game da fasaha ta ilimi in Allah ya yarda. Sai a rubuta shi kamar yadda aka gani ga shi nan dai ɗaya bayan ɗaya, bari in sake zooming don mutum ya gani. So ga shi nan.